jama'a addu'a muke Allah ƙara tsare aijin ƙasarmu. Ja gaba ja gayya na ce muku alkali Usman baba. Kwanci tashi kayan Allah, kamar yau muka yi shagulgulan bikin karamar sallar azumi, a kwana a tashi ga mu a cikin hidimar bikin babbar sallah. Sanarwar mu kasance masu da'a tare da bin doka da oda, kiyaye ka'idojin da addini ya shimfiɗa gurin ziyarce-ziyarce, gaishe-gaishe tare da sada zumunta duka a cikin shagulgulan bikin babbar sallah. Mai girma Inspector General of Police IG Alkali Usman baba ke kira ga al'umma mu kasance musulmi na kwarai tare da kyautatawa 'yan uwa da masu karamin karfi a cikin bikin babbar sallah. Hada da fatan Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Amin summa amin. Wannan sako ne daga babban mawaƙin IG Alkali Usman baba, wato Baba Gana Rimson. Jama'a addu'a muke Allah ƙara tsare aijin ƙasarmu. Ja gaba ja gayya na ce muku alkali Usman baba. Jama'a addu'a muke Allah ƙara tsare aijin ƙasarmu. Ja gaba ja gayya na ce muku alkali Usman baba. Kwanci tashi kayan Allah, kamar yau muka yi shagulgulan bikin karamar sallar azumi, a kwana a tashi ga mu a cikin hidimar bikin babbar sallah. Sanarwar mu kasance masu da'a tare da bin doka da oda, kiyaye ka'idojin da addini ya shimfiɗa gurin ziyarce-ziyarce, gaishe-gaishe tare da sada zumunta duka a cikin shagulgulan bikin babbar sallah. Mai girma Inspector General of Police IG Alkali Usman baba ke kira ga al'umma mu kasance musulmi na kwarai tare da kyautatawa 'yan uwa da masu karamin karfi a cikin bikin babbar sallah. Hada da fatan Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Amin summa amin. Wannan sako ne daga babban mawaƙin IG Alkali